Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna canjin bazata kashi na 10 na marubuciya Maryam Ibrahim Liti wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Momi ce ta kalle ni tace ai ke da goshinki kika dawo. Jiya Alhaji ya ce ya yi wa Husna bukin ɗin kujera gashi ba su samu hutu ba har lokaci zai kure ya ce a bar miki kujerar. Ban kai ga faɗa miki ba sai ga wata, sai ki yi shawara wa za ki ba wa ɗayar. Cikin raina nake faɗin Allah sarkin daɗi in ji ɓarawon zuma. Ina aka ce zan tsinci kaina cikin wannan halin zan ce a'a amma da yake Allah babu ruwan shi ne mai sa bakin ciki da farin cikin a zuciyar ɗan adam. Sai gashi a cikin rana guda na tsinci kaina cikin farin cikin da ban taɓa zaton zan same shi ba. Motsin Momi da na ji ya katse min tunani na ce innanmu zan bawa. Na shiga yi mata godiya. Da daddare na je nema Abba godiya da Hajiya Babba. Ranar sai dai bacci da yake shi ɓarawo ne ya samu nasarar sace ni. Momi da kanta ta yi wa innar mu waya ta shaida mata zancen tafiya sauke farali. Ranar da na cika sati guda da dawowa sai ga Abdullahi ya zo gaida Momi. Kallon mamaki ya mun da ya ganni. Ke kuma mutanen waccan ƙasar saukar yaushe ba ko labari. Sauran fara gaishe shi na yi. Momi ta fito ya shiga nutsuwar shi ya soma gaishe ta. Ta ce anya zan amsa gaisuwar nan taka Abdullahi dan na san duk yadda abokinka ya tsula ba za ka rasa sani ba. Cikin nutsuwa ya ce Momi me muka yi? Ta ce kana nufin baka san abin da baba karami yawa matar shi ba? Nan ya shiga rantsarantsan ba shi da masaniyar komai. Na miƙe na shiga kicin na haɗa mishi abin motsa baki. Sanin shi ɗin gauro ne sai na koma na haɗa mishi abinci na dawo. Momi na bashi labari. Zan shige ciki ta kira ni. Zo ki zaman ki. Har gumi ya riƙa yi wallahi Momi ban san Ahmad ya yaka ba. Ina dai shan jinin jikina akwai abin da yake ɓoye min. Sai dai duk tunanina na kasa gano komai. Nan ya shiga bata haƙuri. A madadin Ahmad yana neman afuwa. Dan Allah ta yi haƙuri. Sun ɗan jima suna tattauna magana daga bisani ta tashi ta shiga ciki. Jiyowa yana fuskanta ta. Haƙuri yake bani murmushi kawai ne amma zuciya ta cike fal da kunci. Sun koyar da kaina ne a hankali na ce mishi na Kausar. Tana gidansu ya bani amsa. Yaushe ne tarewar? Ya ce za su je aikin haji da mamanta idan suka dawo za a sanya rana. Na ce Allah ya nuna mana. Ya dubi hoton Little Amina da Momi ta kawo mishi. Allah sarki mun yi rashin beautiful baby. Wallahi na ji kewar yarinyar nan Allah ya kawo masu albarka. Shiru ne mishi ya kammala cin abincin kudi ya ajiye min. Ki ƙara hakuri insha Allah ribar shi tana tafe. Gida mishi kaina ne sannan ne mishi godiya. Yawan Momi sallama ya wuce. Na kira Kausar a waya ranar ban yi hirar dare ba. Duk da dama in Momi na wurin bana sakewa mu yi hira. Na faɗa mata halin da na shiga bayan rabuwar mu. Daga muryar ta na gane ta shiga damuwa. Nan na hau bata hakuri na ce ai komai ya wuce. Ita ma hakurin ta bani ta ce na ƙara jurewa insha Allah wata rana sai labari. Washe gari ne Ahmad ya kirawo Momi. Kamar babu wani abun haka suka gaisa. Sai da ta bar falon Farhani ya murmushi yana lumbu-lumbu Momi ta mishi sai ya dawo zai sha masifa. Harara na bishi da ita ina Momin ce za ta mishi masifa. Saurin marin bakin shi ya ce Allah na tuba fada zai sha. Ni dai bin shi ne da kallo ina ƙara jinjina shakiyancin shi. Daga bita zuwa duk wani abin da ya danganci mahajjaci ya yi tare da Momi muke zuwa don tare za mu je. Dan duk shekara Abba na tafiya da ɗaya daga cikin matan shi. To wannan zuwan na Momi ne. An haɗa innanmu da wanda zai taimaka mata. Illa dai idan tashin ya zo za a ɗauko ta mu tashi tare. Kwanci tashi har lokacin ya zo kwana ɗaya innanmu ta yi aka kirawo mu. Aiki mai daɗi muka yi tunda tafiya ce da masu abin. Na dukufa gaya wa Allah matsalolina da neman mafita a cikin al'amurana. Idan kuma babu alkhairi Allah ya canja min da abin da ya fi alkhairi. Mun kammala aikinmu mun yi tsaraba sosai dan duk wanda ya dace in sayawa na saya mishi tsaraba. Momi ta saya min ƙananan kaya masu yawa wanda saboda yawansu da tsadarsu sai na yi tunanin ko har da wata ta sayawa ne. Amma ashe nawa ne ni kaɗai. Nan na ƙara tabbatar da tsantsan alherinta a raina.
Sai da muka kwana biyu da dawowa aka sa direba ya mayar da innan mu gida. Sai ga Abdullahi ya zo mana sani da zuwa. Cikin kayan hannuna na bashi haɗaɗɗiyar jallabiya da agogo irin na maza. Yana dariya ce, ina na abokina? Gane ba zan kula shi ba ya ce, na manta, ashe fa nashi na musamman ne. Ni mantawa ma nake da ina da wani miji in ba maganar shi aka yi ba. Dan momi ta yi ƙoƙarin ganin ta mantar da ni duk wata damuwata ta hanyar alherinta da karancinta. Kuma na san ba dan momi ta hana shi ba da tuni ya guntsawa Ahmad cewa ina nan wurinta. Da wani yammaci ina shirya wa momi kayanta da mai guga ya kawo ta kira ni na amsa. Na fito, na same ta a zaune tare da takarda a hannunta. Na ce gani, miƙo min takardar ta yi. Fom ne na wata computer school da ke nan bayanmu. Ki cike sai ki fara zuwa ko diploma kya samu ki kafin mu ga abin da Allah zai yi. Zuwan zai rage miki zaman kadaici idan wannan uban shiriritar baya nan. Na dubi gefen da Farhan yake yana ɓata rai. Ina mishi murmushin zolaya. Na ce na gode momi, Allah ya ƙara girma. Ba dade ba na fara zuwa. Gaskiya momi ta sa ni nishaɗi. Domin kuwa zuwan da nake yi ba ƙaramin nishaɗi ya sa ni ba. Waya muke da Kausar nake ce mata, wai ku sai yaushe za ku tare? Ta ce shakuruminki an kusa. Yanzu Dubai za mu ni da momi. Da Anty Rabi muna dawowa dadi zai haƙura ya miƙa ni. Ina jinjina kai kamar tana kallo na ce a lalle yarinya kin girma da bakin ki kike faɗa haka ko? Dariya ta yi na ce ina son zuwa bikin tarewar nan tako amma ba zan iya tunkarar momi ba in tambaye ta dan ba kasafe take bari na fita ba. Idan kin ga mun fita sai dai idan gyaran jiki za mu je. Ta ce inye ki ce har an fara shirye-shiryen taron sweetheart kenan. Dan tsaki nayi. Ki ji ki da wata magana. Kawai ta ce tana so in dawo da ne kamar yadda nake. Cike da zolaya ta ce to shikenan. Ai ni ma ina so ki ƙara yin kyan. Ba tare da na fahimci inda ta dosa ba na ce sosai ma kuwa ni ma nake so na ga nayi kyan. To amma ni a gani na tunda ke ma kin ce kin ƙara kyan. Ga kuma oga yana hanya saboda ya kammala abin da ya kai shi. Yana kuma son halartar bikinmu kin ga kuwa ai na san zai kyasa. Tsaki na kuma ja kanki ake ji. Bikin ɗaurin aure sama da shekara a kudunduno ki wai a kawo ki a matsayin amarya. Ai wannan kawai wahala za su ba wa kansu. Muka yi ta hiranmu cike da tsokanar juna har muka gama. A kicin aiki ne ya katame mana na abincin taron 'ya'yan momi da za su zo daga Indiya. Babbar 'yarta ita Ahmad ke bi, Anty Kubra wadda ke aure a can, da kuma Husna wadda ke zaune wurinta. Ƙanwar shi ce ita take bin shi. Amma a yanda Farhan ya bani labari tazarar shekaru mai yawa ce a tsakaninsu da Ahmad din. Sai da na ga kammaluwar komai sannan na wuce ne wanka da kwalliya. Cikin shadda riga da zani wanda aka ƙayata min da haɗaɗɗen ɗinkin zamani. Na fito falo inda Farhan ke jira na. Duba na ya ce wannan kwalliya sai ka ce za mu tarar yayanmu. Rana na bi shi da ita. Dan ita saboda momi tana wurin ba zan yi magana ba. Zaman kimanin minti 30 muka yi kafin saukar jirgin. Mutanen da suka fito ba su da yawa sannan suka fito. Kallo ɗaya ne musu na shaida su don duk na ga hotunan sa wurin Farhan. Husna ce gaba wadda take doguwa suna fuskan kama da Ahmad dan dai ita ta ɗara shi haske wanda shi mahaifin shi ya yosak. Anty Kubra na biye da ita kuma kamar an tsaga kara da momi. Matsakaicin tsawo da jiki gare ta ga ta fara sol ga fara'a. Taro su muka yi da taimakon mu suka saka kayan sabud. Mun yi nisa da tafiya Anty Kubra ta ce wa Farhan ina ka samo yar kyakkyawar budurwa. Da mamaki ya dan saki stiyarin ya dube ni cikin murmushi. Surukarki ce fa. Cikin mamaki ta ce don Allah. Ashe da an yi abin kunya. Da muka isa ba karamin murna momi ta ba. Na ganin 'ya'yanta Husna dai bata cika magana ba. Sai da suka gaisa da mutanen gidan aka zauna aka ci abinci. Da aka kammala na yoma yaran Anty Kubra wanka. Mata biyu namiji ɗaya. Namijin take koyo tubarakallah kato da shi. Sai na ga yana tuna mini da Little Amina. Ɗaukar shi ne muka shiga daki ina yi mashi wasa. Yaro ne kyakkyawa masha Allah sunansa Zayyad. Tunda na ji
Momi ta fara bawa su anti Kubra labarin watsa musu kasar da Ahmad yayi. Husna na kwance shame-shame saman sofa tana wasa da wayarta. Daga Farhan har Abubakar ba wanda ya shigo. Wai bol ake yi suna kallo a ɗakin su. Ɗaki ɗaya muka kwana da Husna da yaran anti Kubra, Momi kuwa ta kwana da yar farinta. Washe gari da yan aikin Momi muka hada abin karyawa. Sannan na ta yaran suka yi wanka suka shirya. Na sha mamaki da na ji Husna ta gaishe ni, musamman kalmar anti da ta yi amfani da ita wurin gaisar da ni din. Anti kuwa sai sannu take min da muka haɗu wajen karyawar. Na ɗauki Zayyar wanda ya tashi a lokacin, na cire mishi pampers, na mishi wanka, na bashi abinci. Ina mishi wasa yana dariya. Na so tafiya da shi wurin kwamfuta, Momi ta hana ni. Ta ce haka nan ki je da shi ya hana ki abin da ya kai ki. Ki sauke mata ɗanta, ki yi tafiyar ki. Da na dawo na sha mamakin tsarabar da anti Kubra ta bani. Riguna ne da wando da lullubin su irin na mutanen can masu daraja. Husna ta bani abin hannu sirara na silba, farare da ribam na kama gashi kala-kala. Ne musu godiya. Sati guda da zuwan su ba karamin sabo muka yi ba. Husna ba ta da saurin sabo amma kuma tana sabawa da kai, mu'amala mai daɗi za ku yi. Duk inda za su ziyara tare muke zuwa, sai dai idan na je makaranta. Har Bauchi muka je muka kwana ɗaya. Satin anti Kubra uku ta koma. Husna dai za ta jima domin kuwa ta ce dogon hutu za ta yi. Anti Kubra tana ta faɗin irin rashin haɗuwar da basu yi da Ahmad ba, don rabon da ta sa shi a idon ta tun rasuwar ta Amina. Ta tafi da kwana biyu, ranar ta kama Litinin. Na gama shiri na tsaf cikin kyakkyawar shiga ta abaya kalar milk color. Gabanta an yi mata kwalliya, mayafi mai kyau na yane jikina da shi. Takalmi na flat, ina rike da handbag. Na fito Husna da Farhan na samu. Dan Farhan ya ce sai biyu yake da lecture yau. Bakar da yaran amarya anti Asma'u an fita da su. Duban su ne na ce barkanku da wuta, a tare suka jiyo suka dube ni. Husna ta ce da ba dan ban yi wanka ba da tare za mu fita, a ajiye ni wajen gyaran kai. Na ce ki bari idan na da sai mu je. Kai ta daga. Farhan ya ce anti Saina daga kuma samun anti Husna sai aka wance kalar da ni. Kallon mamaki nake mishi. Kai kam akwai ɗaukan son magana. Yaushe aka yi hakan ne? Husna ta ce kyale shi da Allah. Shi ɗin kishiyata ne da za a yi mai haka? Yawa ne. Na ce to yi hakuri, tashi mu tafi idan za ka. A'a ki tafiyar ki, kallo nake yi. Momi ne wa sai an jima na fito ne tafiyata. Ko da na je sai na tsinci kaina da kasala. Ban iya aikata komai ba. Har dai aka gama. Ina lura da yanda Momi take kallo na. Da na gaji da zaman mikewa ne na koma ne alwala ne sallah. Na dade a duk sujjada da ne ina neman agajin Ubangiji.
na kar ya ƙara maimaita min irin zaman da ni da Ahmad na rashin yanci da wulakanci. Dan ni dai yanzu na san ba ni da wani yanci da zan ce ba na auren shi, in dai ba shi na samu ya ce baya yi ba. Har dare ban ƙara jin motsin shi ba, kuma ban ji wanda ya magana shi ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.